gasar waka tsakanin jarumai guda biyu, Momi Gombe, Fati Abubakar. Wannan jaruman zamu gabatar da gasar rawa kadai gasar rawa kadai. Saboda haka a cikin wannan jarumai guda biyu, Momi Gombe an Fati Abubakar, zamu gabatar da gasar rawa. Saboda haka wanda zai fara shine Momi Gombe, bismillah. Ɗan kallo ke suke saurare. Waldan Momi Gombe yayi. Fati Abubakar, bismillah. Yayi zan ce komai ba. Fati Abubakar, ina son haka ke ma kin shigo da zafin ki, to yayi. Yawwa Momi Gombe, na dawo kanki. Allah dai biya Momi Gombe, to yayi. Momi Gombe, congratulations. Yawwa Momi Gombe, duk da haka dai ba ni zan ce zan faɗa mana wanda ya fi iyawa ba, masoya su ne. Saboda haka Fati Abubakar, ke wani rawa kanki mai zuwa. Kuma ya zuciyata za ta yi sai da kai, ka sanya a raini ina ji da kai. Kai, gaskiya ne Fati Abubakar yayi welcome, yayi. Saboda haka da 'yan kallo dai su ne dai za su tantance mana, saboda ko me za mu gani a baya.